Ka san idan abu ana samu to bai kamata ka tsaya wasa ba. Wannan dalilin yasa ni ma zan ƙara invest a cikin wannan sabon platform. Don haka yanzu na ƙara deposit ɗin 5k yanzu zan yi invest. Don haka kai ma idan ba ka yi deposit ba ka hauro da kuɗinka ka yi invest. Zan tura ma yadda ake recharge. In ka yi recharge za ka hauro da kuɗinka misali kamar nan ga 5,000 ita a gurin ticket already na gama complete na hauro da ita ne dama. Okay, to misali za ka taho nan kun ga wannan ga ɗan 3,000 wannan ga ɗan 5,000. To misali inda zan yi ɗan 5 zan yi clicking haka sannan zan danna nan invest now sanya haka gashi success. Sai in danna okay. Kun ga nan ticket ɗina ya dawo babu ko sisi. To yanzu ga ticket ɗina wanda na siya ga kuma wanda suka mun kyauta mai kyautar 5k wanda shi ma kullum za su ringa haɗa ma da wannan na kuɗinka da wannan suna fitar ma da wani percent a cikin nan suna haɗa ma da nan kana yin withdraw koyaushe abunka. Don haka idan ba ka yi register ba ka daure kai ma ka yi register ka yi recharge. Idan kuma ka yi register ka daure ka yi recharge a wannan platform na Phoenix Online. Allah ya bamu sa'a, Allah ya sa mu dace.